Idan kin tuna da mamanki, me kike ji? Abu ne wanda sai wanda ta fara da shi zai ji abin da nake ji. Amma duk wani bayanin da zan yi akan me nake ji game da iyayena, for now, ba za ka gane ba. To, yau kuma bari mu duba 'yan comment section da wacce suka zo. Yare guda nawa kike ji? To, ina jin yarurruka da yawa, amma na fi son Fulatanci gaskiya. Bara ma dan muku kaɗan ku ji. Indiyam Rukky Alim, Banawan Andi, da Mimi Wari Fact News da wannan interview. An ce Sunusi Oscar shine ya kawo ki Kannywood. Dadi mai abun mamaki. A gaskiya ba shi ya kawo ni Kannywood ba. Garzali Miko ne ya kawo ni Kannywood. Daga wani gari kika fito? Ni dai ruwa biyu ce, sai ɗaya a baka ɗaya kyauta. Ni 'yar Kamar ce kuma ni 'yar Najeriya ce. Me yasa kike yawan sa baƙaƙen kaya ko ke 'yar Shi'a ce? Ni ba 'yar Shi'a ba ce. Gaskiya a kalolin da na fi so, ina son baƙi sosai. Tsakanin fim da waƙa wanne kika fi so? To, duka ina so, amma gaskiya na fi son waƙa. Me yasa kike ji da kai? Ko kina da wata sarauta ce? Ni sarauniya ce a iya fadata amma. Me yasa kike da faɗa? Gaskiya bani da faɗa. Ko kuma in ce duk inda aka ga nayi faɗa, to lalle a bincike abin da aka yi min. Bani da haƙuri ne saboda idan an min abu ya ci min rai, gaskiya sai na yi magana. Bana riko amma ina faɗa. Idan kin tuna da mamanki, me kike ji? Abubuwan da nake ji da yawa. Ba zan ma iya faɗa ba gaskiya. Saboda abu ne wanda sai wanda ta fara da shi zai ji abin da nake ji. Amma duk wani bayanin da zan yi akan me nake ji game da iyayena, for now, ba za ka gane ba. Amma wanda ta faru da shi zai baka wannan amsa. Kawai sai dai addu'a. Allah ya ji ɗan iyayenmu, ya musu rahama. Su kuma waɗanda suke raye, Allah ya ƙara musu lafiya da nisan kwana. Amma mu kula. Ba za ka san ka yi babban asara ba idan ka yi ma iyayenka kuskure sai lokacin da ba sa nan. Ba za su hana ka ba, ba za su kira ka su ce bari ba. Lokacin da ka ji ka kai kaɗai, lokacin za ka gane mahimmancin iyayenka. Amma idan kana ganin su a kusa da kai, ba ka jin wannan a cikin zuciyarka sosai. Don mu kula sosai, don mutanen da suke ma iyayensu ba daidai ba su gyara. Ni shawara nake badawa, saboda ba na fatan ya samu wani na, amma kuma zai faru dole, ko ka tafi ka bar su ko kuma su tafi su barka. Mu gyara tun kafin lokaci ya ƙure mana. To, mabiya shafi na, tambayoyin sun isa haka. Na gode, sai mun sake haɗuwa da ku nan gaba insha Allah.